wannan tambayar tasa muhadara ce guda ko majalisi ne guda don amsa ta, amma zan masa recommending wani paper mai matukar muhimmanci kutai karami da asalinsa kamar conference paper ne mai suna al-ikhtilas fil amwalil amma, wato wanda ya rubuta al-mufti al-doktor Ridwan Asarira sunansa, ina ga mutumin North Africa ne. Wannan is the only publication nasa da taba karantawa. Ma'anan ikhtilas fil amwalil amma shine embezzlement in public funds, wato hatsarin almubozaranci a cikin dukiyar al'umma. Ya yi magana mai tsawo a ciki da ke bayyana hatsari na almubozaranci a public dukiya da aka ce ta gwamnati ne ko ta local government ko ta state ko ta federal ko ta wani African Union ko ta wani West Africa, ya zama dai kuɗi ne na al'umma aka tara aka ba da amana. Ya ce hatsarin taɓa shi wallahi ya fi hatsarin taɓa dukiyar mutum ɗaya. Da ka taɓa dukiyar Zaria local government, gara ka duba gogaggen aran magwani irin wannan ka ɗauki kuɗinsa ya fi ƙarancin laifi akan ka ɗauki na al'umma. Don wancan na al'umma akwai na maraya, akwai haƙƙin marar lafiya, akwai haƙƙin mahaukaci, akwai haƙƙin yara ƙanana, akwai na tsofi. Kuma in ka ɗauka ba mutum ɗaya ba ne mai haƙƙin, bari a filin kiyama shi kaɗai ya ce ya yafe maka, mai iya yiwa mutum 500,000 ne ko miliyan 1 ne. Wannan writer din a cikin rubutun nasa abin da ya faɗa ya ce ɗaukar idan aka yi inflating contract don variation da akwai dalili mai ƙarfi a ciki saboda ko fluctuating canji na exchange rate, ya ce in aka yi da manufa mai kyau halal ne, amma aka yi inflating contract don ya zama wata hanya ce ta cire dukiya da yawa fiye da wadda ake bukata a yi rashin gaskiya, ya ce laifin wannan ya kai laifin gululi da Allah ya ce ma kana lin nabi ay yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah cikin suratu ali imran ko aya ta 161. sai ce to laifin wannan ya kai girman laifin ɓoye dukiyar al'umma ta ganima gabanin arabata, wanda dukiya ce da kai tsaye take kai mutum wuta gobe kiyama, kai tsaye take kai mutum zuwa ga wuta. Kuma ya ce daga cikin hatsarin ya shiga cikin gishu shine 419, kuma manzon Allah ya ce man ghashana falaysa minna, duk wanda ya mana cuwa-cuwa na 419 baya tare da mu. Hadisin nan iya sahihu Muslim, hadisi na zai zama na 102, man ghashana falaysa minna. Don haka inflating contract kawai dan a sa kuɗi da yawa a cire, in wanda yayi ne kawai dan ku ɗauka, to amanar da aka bashi ya ci amana. In yayi inflating da gangan ne don a cire kuɗin aje a yi wani abu da shi na daban, wannan kuma ya zama ya saci dukiya, ya yi gululi a ciki. Hatsarin wannan ɗin kuma har ya fi na farkon. Shi yasa idan mutum in a ƙasa ne irin ta Najeriya ai akwai dokoki da suka yi bayanin yadda ake ba da contract. Na yi CEO da ni DG NIDDA ne, na karanta Public Procurement Act 2007. In ka duba clearly musamman section 16 da section 17 ai yayi bayanin yadda ake ba da kwangila, akwai yadda ake technical evaluation, akwai financial evaluation. A section 16 and 17 ai dokar cewa ta za a ba wa lowest evaluated responsive bidder, wato in abun aikin naira miliyan 1 ne zai yi, sai wani ya ce zai a miliyan 2, wani ya ce zai a 900,000, wani ya ce zai a miliyan 150,000, wa za a bawa? Wanda zai a miliyan 150,000, saboda wanda ya ce 900,000 kudin ba zai yi ba. Wanda ya ce miliyan 2 ribar ta yi yawa, wanda ya ɗora ribar 50,000 akan miliyan 1 shi za a bawa, don shi ne lowest evaluated responsive bidder. Sai a duba waye ya cika dukkan sharuɗa evaluated din nan, wanda ya passing technical evaluation kuma ya passing financial evaluation, da duk wani requirement da aka saka ya riga ya cika shi, to anan wanda ya saka karamar riba akan uwar kuɗin da za ta yi aiki, doka shi ta ce a bawa. In ka yi disqualifying din wanda ya sa 50,000 riba ko 100,000, sai ka ba wanda ya sa miliyan 2 don a ƙara, to an yi laifi a wurin Allah. Dole sai an yi respecting wannan dokar, don mai dalili an yi dokar ne don a kare public interest.
wannan shine manufar dokar, don haka dole a yi respecting dokar in an saka ta. Kuma baya ga wannan ina ba da shawara ga 'yan uwa da yawa da ake appointing mutum ya shiga public office. Kana CEO, ko duka CEOs ne, kai kana federal government misali, akwai takardun da mutum gabanin ya shiga office ya karanta su. Da yawa wasu kan shiga dan ba su karanta ba, gabanin su je in kai rashin sa aka samu civil servants marasa imani, wallahi sai su dulmuya ka. Ana naɗa ni DG Nidda on 28 September 2016, ban shiga office ba sanda na karanta takardun kowanne daga farko har ƙarshe na mara sauka uku na kai. In na zauna meeting staff dina daga sun faɗa sai na musu kotin number dokar da inda ta faɗa, kowa sai ya gyara zama ya ce to wannan da gaske yake. Wallahi kwana nake ina karanta su na tabbatar na kiyaye komai. Kaga na farko PPA 2007 an yi amending ɗinsa a 2023, akwai additional abubuwa shine Public Procurement Act. Na biyu, institution ɗin da kake wurin in yana da enabling law, ka karanta dokar daga farko har ƙarshe ka fahimce ta. A ciki za a yi bayanin function ɗinka da function ɗin board da ke gobanin wurin. Ka tsaya a haƙƙinka, inda yake na board ka bari su yi. In suka ce sai sun yi naka ba faɗa ba zagi, ka taka burki ka ce a akwai haƙuri, ba haka dokar ta ce ba. Duk wahalan da za a baka ka cije, in ka yadda aka zura ka, ran da za a zo a yayi me ka babu kowa a cikinsu, kowa ya ja iska kuma kai aka zani mai laifi, saboda ba aiki mai wahala irin na CEO. Na uku akwai financial regulations. Na hudu akwai public service rules. Na biyar akwai dokoki da gwamnati ke cire ya kamanta bangaren circular a ofishin secretary to the government of the federation. Wannan ka je duka a tara a maka photocopying ɗinsu, yanzu ana ma compiling ɗinsu a littafi. A shekara ɗaya da ya wuce dina sun fi guda 350. Duk ka karanta ka fahimce su ka haddace su. Duk abin da ya zo ya shafi wata doka da ba wurinka ba, an tsakaninka da wani institution, sai ka ajiye abin, sai ka ɗauko dokar institution sai ka karanta, sai ka fahimta, tukuna sai ka dawo kan fayil ɗin gabanin kai aiki a kansa. In za ka da so ka yi CEO ka yi aikin ka yi nasara ka gama lafiya, wallahi bayi da sauki. A lokacin da nake DG ne da mai iya yiwa ne zuwa ina minista, maybe karatun da nake ya fi na kowane lokaci tsanani a rayuwata. Saboda mai duk abin da ya shafi doka sai na yi downloading na karanta dokar da ta yi abun. Ko da kwa zai hana bacci har asuba sai na yi tukuna zan koma na kwanta. Ba zan yadda na yi treating ba. Kuma ba na yadda file ya zo ya wuce 24 hours. So duka waɗannan sai ka kiyaye don me, don Allah ya sa ka kubuta lafiya. Lowest responsibility, amma aiki na minista yana da sauki. Shi bai kai na zama CEO wahala ba na parastatals. Saboda a ka'idan kana minista kai CEO ne amma ba kai ne accounting officer ba. Amma hatsarin CEO na parastatal shine CEO kuma shine chief accounting officer. Shine mai kula da wurin kuma shine mai kashe kudin wurin. Shine chairman na tenders board a parastatal. Shi yake leading, shi yake approving contract, to shi yasa yake da hatsari. Amma office na minista bai da wannan. Ba sai kai tun da na shiga na gama ban taba approving naira ɗaya ba a rayuwata. So da haka in naira ɗaya ba ta ba wanda isa kiran ba sai kai approving ba. Dokar ta ce in kana minista permanent secretary shine accounting officer ba kai ba. In ka ga mutum yayi minista ya shiga hatsari ɗayan uku ne. Ko bai san doka bai je aka zira shi, ko kuma son rai ya sa yayi zarbabiya, ko kuma bai yi laifin ba aka masa mummunan zato don a tozarta shi. Amma babu outside waɗannan al'amura guda uku. Ai sai ka yi approving, to dokar sai da ce in kana minista kai ba accounting officer ba ne. Don haka minista na farko baka ba da kwangila, baka advert na kwangila, baka chairing tenders board, baka shugabantan financial technical evaluation, baka yin financial evaluation, duka permanent secretary ne. Kaga anan an sauwaka maka aiki. To shi yasa kai kana minista, a ministry aikinka shine supervisor ne da kuma CEO na wurin. So aikinka shine ka rika kula da me suke, in so kauce hanya ka gyara musu, in ba su gyara ba sai ka rubuta ka tura head of service cewa director wane da wane da PAMSEC sun yi kaza da kaza laifi. In ya wuce wannan ya zama na kuɗi ne sai ka tura sauran institution da ke duba anti-corruption sai ka tura musu, sai ka koma gefe ka ce ku bincika ku bani rahoto. Shi yasa tun da na yi minista na kammala da ina office da ina wajen office, ko officially ko a ɓoye duk duniya ba da ya taɓa kira na ya ce ga wani abu kai na laifi, ni ba ta umini ba. Ba wai wayo na ba ne, ka fahimci doka ka kare kanka iya gwargwado kuma ka yi addu'a Allah ya taimake ka.
babu bita da kulli da ba a yi ba, amma ni ba a taɓa mun ba. Kai a shekara 7 da na yi nid da 3 da minista kusan 7 zan ce, ba a taɓa kira na a wata ma'aikata wai a tuhumce ni ko a zo a ɓoye a ce ga wani abin da kai da muka gani ba gaskiya ba. Wallahi tallahi ni ba a taɓa mini ba. Kan ishin lowest responsive bidder ina DG na duk da akwai abin da ya faru na dariya. Wasu suka yi petition ina wurin cewa wai an ba da wasu kwangila na gina ICT hub, akwai ɗaya a University of Lagos da na yi, akwai ɗaya a Imo State, akwai ɗaya a Jami'a a Gombe, akwai ɗaya a Mina. Sai suka ce wai kowane ɗaya an yi shi akan naira biliyan 1 ne, kuɗin yayi yawa. Kan irin dai abin da nake magana. Alhali dukka hudu da aka yi ba su kai 1 biliyan ba. Su kuma a ciki sai suka ce wai guda hudu an yi sama da biliyan 4. Hukumar da take bincike ta tura takarda tana so ta ga yadda aka yi team, suka zaga duka guda hudu suka gani, suka nemi record, aka ba su sama da shafi 200 na duk ayyuka, suka ga duk yadda aka yi evaluation, suka duba babu laifi ɗaya da suka gani. Sai suka ga kuɗin da aka yi ma kowanne bai kai miliyan 250 ba, sai suka ce to ai kuɗin ma yayi kaɗan wannan da aka yi aikin. So su a wurinsu kuɗin ma ba zai iya aikin. Muka ce to an ce lowest responsive bidder ne. Mu da muka yi evaluating kudin da zai aikin shine miliyan 440 kowanne, wanda suka yi bidin kuma sun kira miliyan 444 wani da biyar. To kaga ba za ka basu ka ba miliyan 250 ba, saboda su ne aka kira yan kwangila suka ce su riba da suka ce ma bai wuce miliyan 3 ko miliyan 4 a shekara guda da suka aikin. Wani ma ya ce da ya san ribar kaɗai ne da ma bai yi ba. So da haka kudin ma kaɗan yayi, so da haka hasa kawai ni ko kira da ba su yi ba. Saboda me? Na gabu da wani director ce kun ce kuna bincike ce wallahi malam kai ba mu ga laifinka ko kwaya ɗaya ba. Aikin ma da muka gani mu yabo muka yi saboda kuɗin ɗan kaɗan ne aka yi aikin kuma aka yi aikin da nagarta. To shi yasa aiki na gwamnati in ka shiga sai ka san dokar. Ina minista kuma idan na ga an yi abin da ba daidai ba ni nake ban taɓa ba da kwangila ba, don dokar ta ce ba ni da hurumi cikin yi, tunda ba ni da hurumi na kama hannuna na ce baki na alaikum. In suka yi abu banga na yi aiki da famsek hudu, ɗaya daga cikinsu shine kawai na samu matsala da bai da gaskiya, 3 suna da kwatantawa bisa ga abin da na gani, abin da ya ɓoye Allah ne ya sani. Na ga wasu abubuwa na ce ku kawo tun da ni ne supervisor na ga me kuka kashe kuɗi, na yi reviewing sai ya kawo, in ya saci kawo sai a kawo, sai na dabara na ce kai wannan kashe kuɗin da ake yin nan kaɗan ne, zai wahala a ce haka ne. Sai na yi dabara na ce in kun san wata ba ku san wata ba, sai na nemi CBN na ce ku bani kuɗin ministirin da famsig ya ce sun kashe kaza da kaza, na yi comparing. Da aka kawo sai na ga shi abin da yake ban daban, hakikanin abin da ke reflecting a kawun daban. Ashe canja takardun ake dan a kawo. Ina hada na ce to wannan maganar babba ce, sai na yi cover letter na ce ga abin da aka yi a nan ga abin da suka bani, hukuma kaza ku zo ku bincike su, sai na mika sai na koma gefe na yi shiru. Saboda in baka iya kama barawo ba, barawo sai ya zira ka, to dole sai ka iya aikin. Ko ɗanka ne ya yi rashin gaskiya ga zaman lafiya, to kai reporting ɗinsa ba ruwanka. Kuma in kana aiki karka kuskura iyalinka ko ɗanka ko wani abokinka na kusa da kai ko wani faza illanka ko wani abu ya shiga ƙarƙashin ka aiki, karka bari ka toshe. Saboda in an rasa yadda za a yi da kai, su za a yayi mo sai a hada da kai din. To in ka hana su za ka yi baƙin jini dukka. Amma lokacin da ka kammala za su ce alhamdulillah mun gode Allah ka gama da mutuncinka. So bakin jinin tamfurari ne. Allah ta'ala shi samu wange lafiya. Wannan bayanan sun yi tsawo, amma dai muhimmancin su shine don su taimakawa waɗanda suke public office su san yanayin yadda aikin yake. Duk wanda ke public office Allah ya sa ku gama lafiya. Allah shi sa a gama lafiya. Allah shi sa a gama lafiya. Duk wani sharri Allah ya tunkuɗe. Allah shi sa a gama lafiya. Na'am.